gabas din Gombe. Wannan na gabas ne ba. Jini ma dan Sarki. Na gaba sarki ba ka san su waye ne. Rabi Goshi. Allah ne ya biya. Su ne kuma su za su riki daurin. Bindigun ne a Uwa. bindigun ne a wurin su. Ba ruwan su da sanda. Suna zuwa za ka ji.